Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi domin koyon Larabci. Kar mu manta muna magana akan damirai guda biyar da muke magana akan anta da anti da ana da huwa da hiya ko? So ga wani kalma guda ɗaya, kalman sagiba bisirun, sagiba. Ma'anar kalman sagiba yana nufin mutum ya gaji tare da yunwa kuma a haɗe. Abubuwa guda biyu ne, ga gajiya ga yunwa. Sagiba mudari'in shi yasgabu. To sai mu ce huwa sagiba wa hiya sagibat, alaysa kadhalik? To sai a ce huwa sagiba lamma raja'a min as-safari. Ya gaji tare da yunwa tare da shi lokacin da ya dawo daga me? Daga tafiya. Hiya sagibat lamma raja'at min as-safar. Wa anta sagibta lamma raja'ta min as-safar. Wa anti sagibti wa ana sagibtu lamma raja'tu min as-safar. Hakaza? To sunan mutumin da ya galabaita zaka ce mishi sagbanun, zaka ce mai sagbanun, jami'in su kuma sigabun, alaysa kadhalik? Ramma aw taqul bil ala, zan ba mu misali ce raja'tu min al-madrasati wa ana sagbanun. Na dawo daga makaranta alhali na gaji, alaysa kadhalik? Wannan shine misali. Mu sake haɗuwa a darasi na gaba. Kamar da muka magana sagiba shine gajiya, akwai ta'iba kuma ya gaji. Ta'iba yat'abu, ta'iba ya gaji, ta'ibat ta gaji, alaysa kadhalik? Ta'ibtu na gaji, ta'ibtu jiddan, haƙiƙa na gaji sosai. Mu haɗu a darasi na gaba insha Allah. Za mu ci gaba da kawo mufradat kalimat insha Allah, wanda za su taimaka wajen gina wannan. Kuma insha Allah kamar da muka alƙawari in dai darasi yayi nisa to akwai Larabci da za a yi fiyo da kuma ƙawa'id da insha Allah za ku ji daɗin wannan darasi. Allah ya taimake mu, sai mun haɗu.